Ku danna mana subscribe a tashar Kowa TV. Yamma. Baba ka tsaya ka kalla. Sunan ta Fati Packaging. Jaruma ɗaya daga cikin farin wata. Wannan shine ɗaya daga cikin director ɗaya, grade A. Awal D ya kasa. Ɗaya director Haruna Peter. Ga Kebi. Ɗaya daga cikin location manager ɗin. Assalamu alaikum. Ya sunanki? Zarabu zuwa kenan Diana a cikin fim din farin wata. Da Allah dan matsa mala. Dan matsa da Allah. Ai sai mun dauke ki. A safana kenan. Kada zaman banza. Umi karama kenan tana koya tana cin abinci da package ba su so da ganin sa cikin wannan yanayi. Location set design Awal Danja, Ibrahim Zango, continuity Saifullahi a Idris kenan director Baba Wash DOP cameraman ɗin kenan mai zafi. Sound faɗa musu sunanka. Sanabi Sound kenan shi kuma kayan aiki ko ke kuma fa wace ce ki? Jarumar Kaduna ce ita ma mai zafi. To ga Ahmad Sobe kenan dan wuta. Ok mai haska wuta kai. Wannan ita ce Adnan da Minda Ihsan a cikin fim ɗin farin wata, yar Fulani mai shagwabiya ga yar autan zango kuma ta tafi ta dawo. Rahab kenan ummi wannan yar karamar yarinya kuma ta girma ko sunanta Diana karama a cikin fim ɗin farin wata. Ci gaba da mai me yake ci kai gaskiya kuna jin daɗi. Shirin farin wata yana nan zuwa muku nan ba da daɗewa ba a cikin Adam Zango official YouTube channel. Kada ku bari a baku labari, zan fara sakar muku insha Allah cikin watan za mu shiga da